كسكياني دفركو منا دا أسيري نا القرآني وان دا إيا يمو سكسامو أبرنو جن باري باري تشيمو كي أمباني نهان دن القرآني أما لو كجن شو إبراهيم يبقى يعني يتي ياروك يالا يباشي كرام هان دا القرآني والتجعلن همزة كتابك الكريم كرامتي إلى ركائك العظيم سيزم الشيكي نان أنهوتا دنيمو ماغنين كراتون القرآني شو ياري ياروك يالا ahadaji mutanen su hadaji qur'ani a cikin sauki to ni dai alhamdulillah ni musulmi ne ba fulata ne kakannuna duka guda hudu fulani ne kuma an haife ni a wani gari ana kiransa na fada wato lokacin da zamanin da dabauci da gombe duka jiha ɗaya ne yayi na wajen mata mutanen Gombe ne yayina wajen maza mutanen Bauchi ne an haife ni 1927 cikin watan ƙarshen watan June 28 biyu ga watan Al-Muharram 1346 ranar Laraba da safe da hanzu haka to na rayuwa wajen babana na karanta Qur'ani wajensa na haddace Qur'ani wajen babana kuma tura ni shiga duniya in gyara karatuna na shiga na dan gyara har na ji wadansu mahaddata suna kira na gwani suna kira na gangara ya tura ni kuma je nemo ilimi na shigo Bauchi neman ilimin abun bai tsawo ba ina karatun sai Allah ya bayyana shanin shi Ibrahim kaularin nan to sai na shiga ciki na zama ni almajirin shehu Ibrahim ne yanzu dukkan malamai na musu godiya Allah saka musu da alheri amma malamai na ƙarshe shi ne shehu Ibrahim kaula ina da shekara wato na saura kaɗan na haddace Qur'ani ina da shekara 13 amma sai muka shagala da noma da kiwo ban ƙarasa haddacewa ba sai da na kai shekara 19 kusan shekara 20 ashi da babban malami na dai ni shine baba na din wajen sana haddace alqurani wajen na zo makaratu wani karatu na so ilimi kuma na so makaratun ilimin a Bauchi wajen su malam baba sidi wajen su malam dan umma wajen su malam sale wajen su haka dai kuma na je zaria wajen su malam abdul qadir na je Kano kuma na sadu da manyan malaman Kano na yi karatu wajen malam shehu mai hula na zauna wajen na kan zauna in ji karatu wajen shehu malam tijani na kan je in ziyarci shehu a tiku haka dai Allah yana gode wa Allah babban abin da Allah ya bani babban sababu kamar musuluncin da ya bani da son annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam kuma ya ƙara min da haddace alƙur'anin da annabi ya zo da shi kuma ya ƙara min da karɓan ɗariƙar shehu tijani radiyallahu anhu jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙara min da shiga cikin sha'anin shehu Ibrahim sahibul faida shehu Ibrahim din na ji daɗi babban jin daɗi na babu kamar waɗanda wanda da lissafin nan ya karatuttukan dai na ɗan tattaba amma wanda nake da shaida a kan masanan sun ce na san shi shine haddan Qur'ani sannan kuma da tafsiri ma malaman tafsiri sun ce wai na iya kuma fannin ma'arifa shi Ibrahim ya min shaidan na sani amma sauran yan karatu dukkan tattabawa ne alhamdulillah shi Ibrahim na zama almajirinsa na zama khadiminsa na zama surukinsa na auri ‘ya’yansa har guda biyu na auri wata tara su na sake auren wata kuma babban abin da ya faɗa mini ya taɓa ce mini je ka faɗa duk abin da ka faɗa ni na faɗa izhab faqul kullama qultahu ana qultuhu wa ya ba ni takarda in je ƙasar Laraba in ba da ɗariƙa in ba da tarbiyya alhamdulillah Allah ya bani ‘ya’ya mu gode wa Allah kuma a ciki wanda suka haddace Qur'ani ma sun kai wajen 73 ne ko da 4 kuma su yawansu gaba daya
sun kai wajen ko kusan 80 ko fiye da 88 da wani abu dai sirri na alqurani gaskiya ne da farko muna da asiri na alqurani wanda iyayen mu suka samu a Borno wajen bare-bare da shi muke amfani na haddan alqurani amma lokacin da Sheikh Ibrahim ya bayyana yace ya roƙi Allah ya bashi karamin haddan alqurani wal tajalan himza kitabikal karim karamati ila rikaikal azim sai ya zama shikenan an huta da nemo maganin karatun alqurani shi ya riga ya roƙi Allah a haddace mutanen su haddace alqurani a cikin sauki to daga nan ne muka samu haddan alqurani a cikin sauki zaka samu yaro mai shekara 7 ya haddace alqurani mai shekara 5 shi ne ya haddace alqurani bin mamaki sai faida shi ba ta kawo wannan malamai dukkan su ina son su mutane na ina girmama su musamman malaman tijaniya wanda ba sa dariƙa kuma suna inkari hakika muna fafatawa da su alhamdulillah naje da yawa amma ba zan tuno ba tun daga 1979 da na soma zuwa dai har yanzu dai wanda sau biyu ne kawai ban samu zuwa ba tafsiri da sa soma da aka bude gidan rediyo a Bauchi suka dauki tafsiri na suna sawa daga ba sai waɗansu mutanen gwamnati suka zo cikin asiri suka ce ya kamata tafsirin nan naka na Bauchi a kai shi Kaduna saboda mutane su ji a duniya gaba ɗaya abubuwan da ma da bakar gumi yake waɗannan idan an je an yi ayin kompiyarin za a gane wanne ne gaskiya wanne ne ƙarya da naka da nasa to shi kenan sai suka mai da karatu na ya koma Kaduna wajen 1971 babu ne aka dai da ko wajen 80 ne abubuwan da suke faranta mai ba kaman inji musulunci ya bunƙasa ɗariƙar tijjaniya ta bunƙasa faida shi ibrahim ta bunƙasa abinda nake jin daɗinsa kenan duk abincin da mutane musulmi na arewa suke ci ina cinsa babban buri na mutuwa da imani abubuwa da na gamu da su sun da shekarun nawa da yawa yanzu abin da babu dai a cikin shekara 100 ɗan kaɗan ne a cikin shekarun nawa saboda tsawon wannan lokacin abubuwa duka a mance su ake yi in alheri ya kamsa a manta da abin da ba alheri ba amma abin da ya faru kwanan nan na mutanen arewa da suka ce za su hana karatun ƙur'ani musamman an ce wai gwamnoni 19 sun yi taro a hana karatun ƙur'ani har suka je gidana da motoci da bindigogi suka kamo armaje cikin gidana suka tafi da su ban san inda suka kai su ba wai za a hana karatun ƙur'ani subhanallah ai alƙur'ani dukkan wanda yake gaba da alƙur'ani ba zai mutu yana musulmi ba ko yana sallah babban mu'jizar manzon Allah kenan akwai raƙumin naqatu salihin wanda ta zama mu'jizan annabi salihu Allah yana kiran wannan raƙuminsa hazi naqatullahi lakum aya Allah yana labtun kaya ne a ƙur'ani akan raƙumi Allah yana ɗora mutane ne kan raƙumi amma ce raƙuminsa ne ce kar ku taɓa wannan raƙumi in kuka taɓa fa bala'i zai same ku azaba za ta same ku suka taɓa kuma sai azaban ta same su to wanda ya taɓa mu'jizar annabi salihu azaba ta same shi zai taɓa mu'jizar manzon Allah ne bai gamu da azama ba alƙur'ani na mu'jizar manzon Allah ne ba su da iko su hana karatun ƙur'ani har su mutu za su mutu ana karatun ƙur'ani ba za su iya hanawa ba sauran masu yawo a gari duk bai dami mutane ba sai yawon almajirai kar almajiran ƙur'ani su yawo sauran mutane suna yawo su a tsare su ne hana su yawo duk da ƙin alƙur'ani ne yasa ake ƙin almajirai ana tafiya daga nan har ingila har faransa har amerika har ina ne jamus karatun boko amma karatun ƙur'ani daga wannan gari zuwa wancan gari ya zama laifi
eh sarki sarakuna munyi zamani da su amma da ke huldan su sha'anin sha'anin sarauta ne sha'anin mu sha'anin almajirai ne to abubuwan namu sama sama ne amma wanda muke hulda da su babu kaman fadan Kano musamman sarkin Kano Sunusi na farko wanda ya je azare wanda gaba ya zo ya rasu Abu Dil shi muka fi mu'amala da shi Allah ya albarka. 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 Allah ya alb